Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku barka da sallah, da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa da alkhairi cikin ƙoshin lafiya. Ina muku kuma barka da zuwa cikin wannan shafi namu na Zinariya TV. Kada ku manta dai ku yi subscribing, in ku subscribing za ku ga wata alamar ƙararrawa ku taɓa domin samun dukkan wani bidiyoyi namu idan muka ɗora a kowane lokuta. Za ku kasance tare da mu. Yau dai ina tafe muku da wata tsaraba ce ta barka da sallah, wato yadda mutum zai sami followers ba adadi a shafinsa na Instagram. Wannan wani abu ne wanda ya jima yana cewa mutanen mu tuwo a ƙwarya, yadda za ga mutum daɗe na Instagram amma babu followers. To yanzu ga hanya ta samu yadda mutum zai sami followers babu adadi a shafinsa na Instagram. Da farko dai ya kasance wannan ba wani aiki ne wanda mutum zai je na daban ba. A cikin Instagram ɗin naka za ka je ka na farko, kamar yadda kuke gani Instagram gashi. Za ka shiga cikinsa kamar haka. Idan ka shiga ya buɗe, yauwa za ka zo za ka shiga nan ma'ana cikin profile ɗinka. No, ba profile ba, za ka zo ka home. In ka zo home za ka je search. In ka je search za ka yi searching na wani bawan Allah mai suna Zevi Jayas 83. Ni kun gani already dama ina da shi. Za ku yi clicking. Idan kuka yi clicking a kai ya buɗe, kun ga ma dama shi ma kansa abin da yake faɗa tallansa shine follow me, ma'ana kai following ɗinsa. Follow who I follow, kai following wanda yake following, then watch your followers grow. Daga nan za ka ga followers ɗinka suna ƙaruwa. Unfollow who I follow, daga nan kuma sai ka unfollowing ɗin wanda yake following ɗin. Ya ce repeat that once every hour. Sai ka maimaita haka dukkan bayan awa ɗaya, za ka ga suna ta ƙaruwa, followers ɗinka suna ta ƙaruwa. To yanzu za ka shigo nan ne followers ɗin nasa wayanda yake following. Yawa zai searching. Yawa to kun gani ni already gashi ina following ɗinsu yanzu na yi. To idan kai following ɗinsu sai ka bi one by one, kuma aka yi unfollow ɗinsu kana bi one by one kana unfollow. Kun ga wannan shaida ce gashi, kun gani 5 minutes, 6 minutes, 7 minutes, 8 minutes, 8 minutes, 9 minutes gashi yadda suke following ɗina, kuma duka they are real followers. To alhamdulillah, wannan dai shine tsarin yadda mutum zai samu followers ɗin shi a shafin Instagram ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya. Sai kun ji mu da wata sabuwar bonanza. Masha Allah.